بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى الدين. أما بعد يوم ما شاء الله بركاتين بكي أفاد الدنيا نيمكو غيسوا إرنتا الدين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan karatu na littafin Umdatul Ahkam. Wannan shine majalisi na biyu da muke sharhin wannan littafin. Idan ba su kallon ba su manta ba, a wancan zaman na yi bayani a takeice akan littafin Umdatul Ahkam, na yi bayani a takeice akan martaban ilimi da masu neman ilimi. Na fara karanta mukaddiman shi malam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, sai lokaci riske ne sai na dakata. Idan ba a manta ba, ina sharhi inda yake cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu rabbus samawati wal ardi wa bainahuma al-azizul ghaffar. Ya kudurta yayi shaidan babu abin bauta bisa cancanta sai Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, kuma Allah shine al-azizu mabwayi al-ghaffar ko mai gafara. Kaga wannan ma'anan kalmatu shahada ne. Sannan yace kuma wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar. Ya shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawan Allah ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam duk a cikin sifofi ya fi sa a kira shi bawan Allah kuma manzon Allah. Ya tabbata hadisin shi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatruni kama atrat an-nasara al-masih ibn maryam fa innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Yace kada ku kwarzanta ni, ku wuce wuri wurin kwarzanta ni, kamar yadda kiristoci suka wuce wuri wurin kwarzanta annabi Isa dan Maryama. Yace ni ba wani bane face bawa, saboda idan kun tashi gona ku ce bawan Allah manzon Allah. Shi yasa zaka ga Allah tabaraka ta'ala lokacin da yake maganan wato manya-manyan ababe na Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kira shi da bawa. Lokacin da aka ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa sama sai aka kira shi da bawa. Subhanalladhi asra bi abdihi. An ɗaukaka shi sama ne mafi wato ɗaukakan girma da daraja, sai amma Allah ya kira shi bawon shi. Tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya yi tafiyan dare tare wato da bawon shi, ya tafiyar da bawon shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sai kira shi da bawa. Kai ma cikan girmanka shine ka zama bawan Allah. Duk lokacin da ka ji kai kafi karfin bautan Allah ko kafi karfin wa'insu hukunce na Allah, to ka zama mafi walakanta cikin halitta duk matsayin da ka kai. Amma ko baka da komai, inda kai bawa ne kuma bawan na Allah, to kai ne wato babban mutum. Wani mai hikima yana cewa wa mimma zadani sharafan watiha وكدت بأخمسي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. يشو مما زادني شرفا وتيها، daga cikin abin da ya kara min girma da ɗaukaka da jin kaina. Wa kittu bi akhmusi ataqu thurayya, kai sabida girma da ɗaukaka ma da yatsun kafa na kusa takan thurayya, wato wannan wato taurari wanda take kusa da wata mai hasken nan, sai da girma da ɗaukaka har da wato da yatsuna mana kusa taka turayya. Me ya ƙara mun girma har ya kai ni wannan matsayin? Ya ce dukhuli tahta qawlika ya ibadi, saboda lokacin da kace ya ibadi, duk lokacin da kai kira ya Allah kace ya ibadi, na shiga ciki, to wannan abin ya ƙara mun girma. Abu na biyu da ya ƙara mun girma wa an sayyarta Ahmad ali nabiyyan, kuma kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato annabi na.
wato ka shiga ka zama cikakken bawan Allah shine idan ka tashi bauta ka bautata mishi kadai. Duk wani abu da ake kira bauta ko meye ka nufe shi kadai, kai ka nufi kowa da shi. Karatu, bauta, ibada, kira ko meye ka kira Allah shi kadai. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Amman yujibul mutarra idza da'a, idan mutum shiga cikin mawayacin hali yayi kira, wa zai amsa mishi? Wa yakshifu su, idan kuka shiga cikin halin kakanika yi a rayuwa, wane ne zai kwaranye muku? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne zai mai da ku halifofi a bayan ƙasa? Allah ne. Bai da wannan tambayan ba ta da amsa. Amsan abin da ke ba ta da amsa, amsan ta sananniya ce, ba sai an ce maka Allah bane, kai ka san Allah ne. Ba wanda ya isa maka wannan aikin ba shi ba, sai ya ce a ilahun ma Allah. Au kuna da wani abin bautan dama ba Allah ba? Wannan kenan shahadatu an la ilaha illallah kenan, wa anna muhammadar rasulullah, ka yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama dan aikin Allah ne, shine ka bautata wa Allah da abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Kamar da Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu yake cewa a cikin littafin shi Thalathatul Usul, yake cewa wa ma'ana shahadatu anna Muhammad wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah wa anna Muhammadar Rasulullah ta'atu fi ma amara. Ma'anar shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ta'atu fi ma amara. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni kai mishi da'a, kai mishi biyayya, ba wani kace na ce, ba yin hanyar can bayin nan, ba wanda aka ce kai mishi biyayya ma kauniyar biyayya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko waye. Ta'atu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar. Duk abin da ya baka labari ko lokaci ta kasa kamawa, kawai ka gaskata shi. Wata rana yana zaune cikin sahabban shi, sai ce usibal yawm akhadha rayata zaidun fa usib. Ana zaune cikin sahabbai fa, yace yau Zaid ibn Haritha ya dauki wato tutar yaki da ya aike su yakin Mu'ta, ya dauki tuta fa usib, an kashe shi. Wa akhadha Ja'far fa usib. Ja'far ibn Abi Talib shi ma da aka kashe Zaid, shi ya dauki tutar, shi ma fa usib, an kashe shi. Wa akhadha Abdullah ibn Rawaha fa usib. Abdullah ibn Rawaha shi ma ya dauki tutar, shi ma an kashe shi. Wa ainai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadrifan, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam na hawaye, ana tare da shi a wurin amma yake ba su labari yana hawaye. Sahabban shi radiyallahu anhum sun gaskata shi, yana ba su labari sun gaskata. Mafi wato girma wurin gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke sahun farko ba irin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a mutanen da suka so kafin ku, wata rana sai wani mutum ya hau kan saniya, da ya hau kan wannan saniyan sai fadaraba sai ya buge ta, da ya buge ta sai ta kada baki wannan saniyan ta ce inna lam nukhlaq li hada innama khuliqna lil harf. Ta ce mu ba a halice mu saboda wannan, ba an halice mu ne saboda mu yi shuka. Sai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mamaki, ba wai suna karanta shi ba, suke subhanallah baqaratun takallam, sarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, yau ga saniya tana magana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amma ana fa uminu bi hada ana wa Abubakar wa Umar, ni na yi imani da haka, Abubakar da Umar sun yi imani da haka. Kuma a lokacin walaysa thamma, a daidai wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana ma Abubakar da Umar ba su a wurin, amma ya musu shaidan cewa su sun yi imani, ya faɗi haka radiyallahu anhu wa ardahuma. Saboda haka a matsayinka na bawan Allah wanda kake nufan Allah shi kadai da bauta, kuma kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama
shine manzanka, to bayan kai mishi umarni, kai mishi da akan abin da ya maka umarni, sa'annan kuma ka gaskata shi akan abin da ya baka labari, ko da hankalinka ya kasa kamawa. sa'annan ta'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbar wa ijtinabu ma hana an wa zajar, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani yayi tsawa a nisance shi. wa Allah yu'badu Allah illa bima shara, kar ka nemi kusancin Allah da sunan bauta sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko meye in dai bauta za ka yi ma Allah, to kar ka nufi Allah da wani abu in ba da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi bawan Allah ne kuma manzon shi. al-Mustafa shi zababbe ne, sai da Allah ya zabe shi. ya tabbata hadisin muslim Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa kinanata min waladi Isma'il. Allah tabaraka ta'ala ya zabi Kinana cikin ƴaƴan Annabi Isma'il. wastafa Quraishan min Kinana, sannan kuma ya zabi Quraish a cikin ƴaƴan Kinana. wastafa bani Hashim min Quraish, kuma a cikin Qurayshawa sai Allah tabaraka ta'ala ya zabi banu Hashim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wastafani min bani Hashim, kuma ni a cikin banu Hashim sai Allah ya zabe ni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka tace sannan aka zabo shi. Fa huwa khiyarun min khiyar, zababbin zababbu kenan sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-athhar al-akhyar. Allah tabaraka ta'ala ya dadin tsira da aminci gare shi sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi da alayen shi sallallahu alaihi wa sallama. kalimatul al, idan aka ce al a lugar larabci atba, mabiya su ake ce ma al-al. shi yasa idan aka ce alihi ana nufin al-mu'minu min qarabatihi sallallahu alaihi wa sallam wa atba'uhu, mummunai cikin makusanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam da mabiyansa. gayin can inda Allah tabaraka ta'ala ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashad al-adab, ran tashi alkiyama Allah zai ce ma mala'iku ku shigar da ala fir'aun ashad al-adab, wato mabiya fir'aun. wani mai hikima yana cewa alun nabiyyi hum atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi law lam yakun aluhu illa aqaribuhu sallallahu musalli ala taghi abi lahab. yace alun nabiyyi hum atba'u millatihi, alayan annabi su ne mabiya tabarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne alayan shi. min al-ajami, na ajamawa duk wanda ba balarabe ba shi ake cewa ba ajami. was-sudan, da wato bakake. as-sudan jam'u aswad, wal arabi da larabawa. law lam yakun aluhu illa aqaribuhu, da alayan annabi makusantan shi kawai su ne alayan shi. sallal musalli ala taghi abi lahabi, lokacin da kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, to kayi ma Abu Lahab dan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, da su kadai ne. to alur rajul atba'uhu, in an ce alayen mutum wato mabiyansa. wa sahbihi al-athhar al-akhyar, da sahabban shi kuma al-athhar tsarkakakku al-akhyar, da su ma Allah tabaraka ta'ala shine ya zabe su. to me yasa an ce aluhu kuma an ce mummune cikin yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da mabiyan shi har zuwa tashi alkiyama su ne alayen shi? me yasa aka faɗi sahabbai? malamai suna cewa abin da yasa aka ce alin Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma ake faɗin sahabatuhu, saboda an samu masu tsine masahabai ba su ganin su daraja, su ne in aka faɗe su a gama gari sai kuma a fito da su ma a musu salati domin matsayin su radiyallahu anhum wa ardahum. amma ba'du, malam yace bayan haka, amma ba'd suna cewa ita ce, malamai sun yi sabani akan amma ba'd, cewa ma'ananta wasu malaman suka ce ita ce faslul khitab. faslul khitab da aka ba wato annabi Dawud, wato rarrabe zance, ita ce amma ba'd. kuma a cikin larabawa suna cewa Us ibn Sa'ida khatibul Arab shine ya fara amfani da amma ba'd. sa'annan kuma amma ba'd, kalmar amma ba'd
ta maimaitu a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama kusan ko sama da kusan 20 sun maimaitu annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba'du a cikin hadisai, ba a cikin hudubobin shi, a cikin hadisai. Saboda haka ana zuwa da amma ba'du ne domin ta yi kaman wato bigire tsakanin wato godewa Allah da salati da annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma zancen da zai zo a gaba. yace fa ina ba'd ikhwani sa'alani ikhtisara jumlatan min ahadith al-ahkam, yace wa'insu yan uwana ɗaliban ilimi sun roƙe ni in takaito musu wata jumla, wato wani rabo na daga cikin hadisai da suke magana akan hukunce-hukunce. Abin da yake son a gane a nan, kaga malam bai dauki alƙalami ya fara rubutu saboda ya kai ya isa ba, an roƙe shi ne. Saboda haka a so da yawa a matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami, irin wa'innan ababen ka rinka bari in aka roƙa ka yi sai ka yi, ko in an ga cancantanka an ce to yi sai ka yi. Kamar yadda wata rana Imam Malik yana masallaci, sai wani ya zo ya yi tambaya, sai ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik sai ya tashi yiwu sai ya ba da amsa. Yana ba da amsa sai Imam Malik wato ran shi ya ɓaci, ya ce ni da kuke gani ban zauna a wannan majalisin da nake karatu a kai ba sai da sama da mutum 70 cikin malaman Madina, ba 70 ba, sama da 70 cikin manyan malaman Madina suka ce in zauna in fara karantarwa na isa. Sau da kaga a mafi yawan lokuta karka dora kanka na da kanka malami baka kai ba. Idan kuma an roƙe ka yi, to kai girman kai kai musu, baka san ta ina abin zai amfani ba. Ya ce to ɗalibai ‘yan uwa sun roƙe ni in musu littafi, in tara musu in su hadisai da suke magana akan hukunce-hukunce mimman tafaka alaihi imaman Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari, wato cikin hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan shi, wa Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi Abul Hussein. Al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim da hadisan da suke ittifaki akan shi suka ce in fito musu ko kuma in tara musu in sa hadisai wanda suka fitar, wato suka haɗu akan wa'annan hadisan al-muttafaq alaihi kenan, in tara musu mana akan hukunce domin wa'annan hadisan su zama wato a cikin wato martaban hadisai, wato su ne a sahun gaba kamar yadda na gabatar a majalisin farko. Fa'ajabtu ila su'ilihi raja al-manfa'ati bihi, yace sai na karba na yarda zan yi haka saboda ina fatan Allah tabaraka taala ya amfanar da al'umma wannan littafin nawa. Sai malai shi wa sallallahu ta'ala an yanfa'na bihi, muna roƙon Allah tabaraka taala ya amfane mu da wannan littafin. Wa man katabahu, da wanda ya rubuta wannan littafin, aw sami'ahu, ko ya ji littafin, aw qara'ahu, ko ya karanta littafin, kaga duk muna cikin addu'an malam, aw hafizahu, ko ya haddace wannan littafin, don yana da kyau a haddace shi, aw nazara fihi, ko ya nazarci wannan littafin, duk Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Wannan kuma yana nuna wato rahamar da tausayin malaman ahlus sunna, kullum suna son mutane kuma suna son su jawo mutane ne su karu, kuma kullum suna roƙa musu Allah tabaraka wa ta'ala dacewa, suna wurin ko ba sa wurin. Wa ya jalu khalisa li wajhi al-karim, kuma yace ina fata ya zama nayi domin Allah, domin neman yardan Allah shi kadai, mujiba lil fawzi ladayhi fi jannatin na'im, kuma littafin ya zama wato dalilin tsira wato a gaban Allah ran tashin alkiyama, mu shiga cikin aljanna mai ni'ima. Innahu hasbuna wa ni'mal wakil. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya ishe mu, duk abin da muke nema Allah tabaraka wa ta'ala ya ishe mu, ko madalla Allah tabaraka wa ta'ala ya zama shine wato majibincinka a komi.
wannan muqaddimar malam kenan a takeice. Saboda haka za mu shiga kitabut tahara, kuma yanayin karatun zai tafi ne duk lokacin da na ambaci hadisi insha Allah zan yi bayani akan sahabin da ya ruwaito hadisin a takeice, sa'annan kuma yi bayani game da hukunce-hukuncen da hadisi ya kunsa a takeice. mana shi kitabut tahara. kitabut tahara alkitab fi lughati al-arab mushtaq min kataba yaktubu kitabatan, wal kitabatu al-jam' tattara abu shine ake cewa alkitaba. kitabu shay wato abin da ya tara abu. at-tahara wato wannan littafin zai maka bayani ne kan akan tsarki, kuma tsarki kamar yadda kuka sani a cikin littattafan fiqh ya kasu kashi guda biyu. akwai taharatul khabath da taharatul hadath. taharatul khabath tsarki na datti, najasa ta shafi jiki ko ta shafi tufafi, to a wanki a tsarkake wannan jikin ko tufafin, wannan shine taharatul khabath. sai kuma taharatul hadath, sai kuma tsarki na hadathi. shi kuma tsarki na hadathi a Hausa ana ce ma hadath shine kari, kuma akwai alhadathul akbar da alhadathul asghar. akwai hadathi babba, kari babba da karamin kari. kari babba abin da ya shafi haihuwa ko janaba ko jinin al'ada ko jinin al'ada ko jinin haihuwa, duka wa'annan ababen ana ce musu kari babba. alhadath al-asghar shi kuma karamin kari, shi abin da ya shafi bayan gida da fitsari ko iska, duk abin da yake fitowa daga wato mafita guda biyu, gaba ko baya. to wannan babin zai mana bayani ne akan tahara kala guda biyu. sa'an nan ita tahara ta kasu kashi biyu. akwai tahara hissiya, akwai tahara ma'anawiya. tahara hissiya tsarki na zahiri, akwai kuma tsarki wanda ido bai iya kallon shi, tsarki na baɗini. kamar mene? kamar tsarkin zuciya. Allah tabaraka ta'ala tsarkake mana zukatunmu. to malam ya fara da hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda, hadithul a'mal. yace an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وفي رواية بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها وامرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. kamar yadda na gabatar a farkon kowane hadisi zan yi bayani game da sahabin hadisin. sahabin wannan hadisin shine Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin, wanda aka fara kira da amirul mu'minin. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab an haife shi bayan haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam amul fil da shekara 13. sa'annan bayan haka Umar ibn al-Khattab yana cikin wa'inda bayan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam su kasance masu tsanani ga addinin Allah, masu tsani ga mabiya addinin Allah. amma saboda yana da matsayi a cikin Qurayshawa, mutum ne mai mutunci mai matsayi a cikin Qurayshawa, shine kaman safir, ambassador-su. duk inda za a aika wurin sulhu, wurin biyan diya, wurin rigima ta faru tsakanin wannan kabila da kabila, wa za a tura
wato ya sasanta su, a adiya ce za a biya, irin wa'annan ababen sai na Umar ake turawa saboda girman shi da mutuncin shi. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace Allahumma a'izzal islam bi ahabbil umarain ilayk, ya Allah ka ɗaukaka musulunci da mafi soyuwa daga cikin umarori guda biyu a wurinka. Yana nufin Umar ibn al-Khattab ibn Nufayl al-Azdi radiyallahu anhu, kuma yana nufin Amr ibn Hisham wanda aka fi sani da Abu Jahal. Yace Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗaya daga cikinsu wanda ka fi so. Sai addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fada akan sayyidina Umar. Ashe Allah yana son sayyidina Umar, ashe duk wanda baya son sayyidina Umar ashe bai san abin da Allah yake so ne. Sayyidina Umar al-Faruq, an sami shi al-Faruq ne saboda ran da ya musulunta sayyidina Umar a ranar ne ya fara da'awa. A ranar da ya musulunta, kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya tambaye shi, ya ce lima summita al-Faruq, me yasa ake ce maka al-Faruq? Ya ce mishi ranar da na musulunta ne sai na je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan al-Arqam ibn Abi al-Arqam, suna boye duka lokacin ba su kai mutum 50 ba. Ran da sayyidina Umar ya musulunta ranar ya fara da'awa, ran da sayyidina Umar ya musulunta ranar ya fara wato kare ma wannan addinin mutunci shi. A ranar ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan al-Arqam ibn Abi al-Arqam, ya ce ya Rasulullah alasna ala al-haqqi in hayyina aw mitna, in mitna aw hayyina. Ya ce ya Rasulullah, ashe ba muna kan gaskiya ba idan mun rayu ko mun mutu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bala wallazi nafsi biyadihi antum ala al-haqqi in mutum aw hayitum. Ya ce kwarai kuwa na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, kuna kan gaskiya akan ko kun mutu ko kuna da rai, kuna kan gaskiya ne. Sai ya ce to ya Rasulullah ukhruj bina fasda bima amaraka Allah. Ya ce to ya annabi Allah ka fito tare da mu mana, ka bayyana wa mutane abin da Allah tabaraka ta'ala ya maka umarni. Daga rana ga sami shi al-Faruq, a ranar ya fito, musulmi sun yi layi guda biyu. Layin farko sayyidina Umar, layi na biyu sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib. Suka taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiya, suka taho suka kewaye ɗakin Allah, suka yi dawafi, suka yi ibada. Shi yasa sayyidina Abdullah ibn Mas'ud nake cewa ma zilna a'izzatan mundu aslama Umar, ba mu gushe ba muna madaukaka tun ranar da sayyidina Umar ya musulunta muke madaukaka. Allah tabaraka ta'ala ya daukaka wannan addinin da shi yasa aka sami shi al-Faruq radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Umar ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk inda Annabi sallallahu alaihi yake to yana wurin. Shi yasa ma ran da ya rasu sayyidina Aliyu yake cewa kai kuwa ka ci nasara, ba wani mutum da ya rage a faɗin duniya da nake guru in haɗu da Allah da irin aikin shi irin ka. Sai na Aliyu yake ce masa, yake faɗi akan gawan sayyidina Umar yana kuka, yace a so da yawa ina jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar wa kuntu ma'a wa dakhaltu ma'ana Abi Bakr wa Umar kuntu ma'ana Abi Bakr wa Umar. Na kasance tare da Abubakar da Umar, na fita tare da Abubakar da Umar, na shiga tare, haka nan kullum tare ki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu tare da mu a daidai wannan lokacin zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya hada mu a shiri na gaba, za mu karasa daga inda muka tsaya. Allahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.